Ni ba na san haka ne kin ga yanzu saboda matsalan da saboda matsalar ki shi yasa gaba ɗayan dan dawo gida ma sai in ji na tsarin dawo gidan gaba ɗaya dan Allah mai gida kai hakuri mana marana ne yake min ciwo fa haba haba Fatima haba Fatima ki duba abin cika mallaka kafin sabilillahi matsalan ki fata shafe ni yale na fa ni ba na san haka fa haba Fatima kai hakuri ne gida dan Allah kai hakuri ga ruwa na ki sharo ke da ki ga mun abin da zan yi ne ke ne mai gidan ne ni ba haba ko ki gyara ko kuma musan abin da duk za a yi a garin nan mai gida kai hakuri dan ki fafi da ido na wallahi ki fita ido na ke shi sun ba ni cin an gyara garin ki ba kan wannan abin da nake ga miki ko ba ki ji bane kan kai hakuri ki wallahi tallahi duk barin ki ba Do abin da zai faru ya faru. Kina magana? Aikin banza aikin gobe. Ni kin ga fita na? Aikin banza kawai. Ba zan yarda da wannan shashanci ba wallahi. Aƙalla a cikin kowaɗanne mata 20, mata uku a ƙaramar hukumar Toro suna fuskantar matsanancin hali daga wajen mazajensu yayin da suke ɗauke da juna biyu. Haka cikin kowaɗanne mata 10, mata uku basu taba zama sun tattauna dangane da abin da ya shafi juna biyu ko kuma haihuwa tare da mazajensu ba kamar sauran mazaje da ke karamar hukumar Toro shi mai gidan Fatima bai gano cewa rashin kyautata mata shi ya jawo mata bacin da tashin hankali wanda hakan zai iya jawo mata illa yayin da tazo ta haihuwa matan da suke dauke da juna biyu a jihar Bauchi waɗanda suke fuskantar matsaloli na tashin hankali da bacin rai daga wajen marajinsu za su iya samun ninkin illa yayin da suke dauke da juna biyun ko kuma sun zo haihuwa ya kamata a sani fa rai dangin gora ne ban ruwa yake so